so jama'an kuka duba kan Facebook in ka shiga farko da ka shiga nan ne nan inda line uku yake nan wurin da ka shiga idan ka shiga shi ka masa kai ka masa shi haka to ya sho maka wani abu haka to in ya sho maka shi ka scroll ka je sama shi ka je setting and privacy so shi inda da ka shiga kenan settings and privacy to shi ka click kan settings and privacy to bayan ka shiga ya sho maka haka shi ka koma setting ka shiga setting to idan ka shiga setting shi ka duba ka scroll shi ya je sama haka to in ka duba nan kaga ya zo maka wai your Facebook information to idan ka duba ka gani off Facebook activity to she ka shiga wurin in ka shiga ka duba kun ga saman ga activities me shi duka abubuwan da ke kai duka suna kallo app da kake da shi kan phone ɗinka duka kowane manipulation kake yi duka sun gani in bank account ka ne ko menene ka ne da password ka da kake sawa duka Facebook na gani to idan ya kasance wani ya hack ka ne to me shi kuma ya shiga cikin activities ka ya ga secret ka duka to ya zamu yi wayan abu kan Facebook su iya su gani to shi yanda za ka yi ke ga shi ka duba clear history wurin da aka shiga shi ka masa clear history idan ka masa clear history ga yanda zai zo maka ya zo ma clear your off Facebook activity from your accounts to idan ya zo maka haka shi ka zo ƙasa kare ya kawo maka clear history cikin blue line na to shi ka click maka of clear history to idan ka masa haka ku dai ku duba kun ga ya share shi why you have no available activity to show at this time to wannan ke wada cewa ba za su iya su duba ba amma ya kasance in future nan an iya kuma a nemi a gani to ya da kai in future ma ba su shiga ko da ka manta shi ka shiga more options in ka click kan more options idan ka duba kaga ya ga manage future activity shi ka click kai haka in ka click za ka gan shi hakan ga how do we use your off Facebook activity to idan ka read kaga information da ke ciki to shi ka komo kasan shi kan blue line na no manage future activity shi ka click kai to idan ka click kai idan muka duba nan kaga future of Facebook activity gashi nan ina kai on to shi ka click kai in ka click ya zo maka off idan ya zo ma off shi ka zo ka gani nan ga wai 10 off shi ka je 10 off idan ka masa 10 off to yanzu ya zo maka off kenan ba ya shiga yan Facebook kuma ba sa su shiga ko me kake kan phone ka so shi idan ka samu wanga video kai kokari ka share ka ba yan wayan ka duka baki daya ni ne naku Malam Olu daga nan ga Santa Coloma Barcelona idan baka ya kai ne kuma kai ka biyo shago in ya so maka in na samu lokaci insha Allah to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam.